mashin ina 6,000 aiko Allah yana 6,000 ko mu ce mu sarki mu sarfe mai shi amma kai mutumi na in an sayar mashi din nan 6,000 kai hankuri in baka 2,000 in rika hudu matata ta haihuwa kai ya zama dan barawo kai shikenan kawai ba magana ya zama dan barawo ba ka san dai na hikar bara waga mashin waga ce ka ga mashin haka na aka yi abin gado amma dai ka san dai yanzu ba haka ba bari dai hamu ga aswace to mu tai a gama aiki to mu tai a gama aiki mu tai mu mai baba kaka an kai abin kiyaye lahiya baba ma lahi yan kiyan ga na ciyo kasuwa na ciyo kasuwa wallahi ina son in isa gida gashi nan cikin dajin gaba ko kuma baba na tausaya kiya min na yabu na turi du ya kiya to da yake da can na dan koyon gyara wurin almuka an dauka to bari in duba ma shi saboda gaskiya duk da aka tausaya dai na tausaya maka lahi dan danga Allah ku albarka kunji Allah shi ku albarka to baya nika gurgusa a ka gaba ɗaya ba a gyara mutum da sama to ka gaba ɗaya a hankali bara in zamna ko na kai baba bara dan tura ka da tashi aka mama to yayi yawa yanda Allah tsine muku albarka daga taimako sai shahewa da masu inda tijo wallahi sai kun biya shi lahira